أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri yau muna yammacin Lahadi 23 ga watan Jumadal Akhir shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 14 ga watan 12 miladiya ta 2025 insha Allah ta'ala majalisun na karatun littafin al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam bin Taymiyyah alaihi rahmatullah zamu tashi inda ma da yake magana cewa wa yashhaduna bil jannati na daga cikin aqidat ahlus sunnati wal jamaa shine muna shaidawa da samun tabbacin aljanna liman shahida lahu rasulullah ga dukkan mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada shi da cewa dan aljanna ne idan ba ku manta ba a karatun da muka yi a al-aqidatu tahawiyya Imam Tahawi yace aqidar ahlus sunna shine ba a yadda ka yanke wa mutum cewa wani dan aljanna bane sai dai ka ce muna kyautatawa wani zato insha Allah muna masa fatan aljanna muna wani fatan aljanna mutumin kirki ya rasu musulmi mumini ya rasu mutum na kwarai ya rasu sai ka ce muna mishi fatan ubangiji ya sa dan aljanna ne wannan fata kake masa da addu'a amma ba a yadda ka kalli mutum ka ce wani ya mutu ai dan aljanna ne wani ya mutu yana aljanna garaje ne saboda babu wanda ya san alakan ba wanda ya san alakan da ke tsakanin bawa da Allah sai shi Allah dukkan mu yanzu anan Allah ne kadai ya san alakar da ke tsakanin mu da shi Allah din wala Allah kaga alakar wani da Allah ta fi ƙarfi alakar wani da Allah ta fi ƙarfi sai Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum mafi daraja mafi daukakan matsayi a wajen Allah a cikin ku Allah ya ce shine da fi kowa kiyaye dokokin Allah to za a kiyaye dokokin Allah nan shine kai ka bari na bari wani da ke da alaka da zahiri da alaka da batini dukkan mu nan muka fito sallah asuba mai sallah asuba muna ganin juna a sallah asuba muka fito azhar muna ganin juna muka fito al'asar tabbas muna ganin juna muka fito magariba muna ganin juna isha'i muna ganin juna azumin ramadana muna ganin juna kaza duk muna gani muna yi to kuma shi bari din fa shin dukkan mu kowa yana sanar dan uwan shi ya bar abin da Allah ya hana yanzu anan waye sai ba da tabbacin wani wadda ba shi ba cewa duk abin da Allah ya ce kar ayi wani ba yayi akwai da tsara na shaidar misali ka kalli Kabiru ka ce ni ina da yaqin 100% cewa duk abin da Allah ya hana Kabiru ba yayi baya ƙarya baya gulma baya giba baya cin nama baya annabimanci baya zina baya shaye-shaye baya caca baya kaza baya kaza baya kaza kana da yaqinin baya yi ba wanda zai yi wannan garajan Allah ne kadai ya sani babu wanda ya sani sai Allah to shi yasa idan mutum ya mutu duk salahar shi in dai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane ya ce wani dan aljanna ne ba kai ba a yadda kalli mutum ka ce dan aljanna bane amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan wannan tawagar guda 10 malamai suka ce kana da dama ka ce su insha Allah yan aljanna ne su yanzu ba fata ba ya insha Allah yan aljanna ne saboda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu ai Allah ba zai ce ya yarda da bawa kuma ya kona bawan bai an gane ba zai yi Allah ya ce na yarda da wani kuma bayan Allah ya ce ya yarda kuma Allah ya kona ka ba idan ka ce to ai kamun su mutu ne Allah ya ce ya yarda da su Allah fa ya san gaibu ya san abin da zai faru gobe ya san abin da zai faru shekara 1000 mai zuwa in Allah ya san za su canza za su zama ba na kwarai ba Allah ba zai ce ya yarda da su ba tunda Allah ku ya ce ya yarda da su Allah ya san ba za su canza bane
to shi yasa amma idan banda wannan mutum goman da manzon Allah ya ba su tikitin aljanna automatic, wannan malamai suna cewa idan kai rantsuwa kace na rantsi da Allah mutum goman nan yan aljanna ne, babu kafara da zaka yi, dan annabi ne ya ba su tikiti, kuma wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyun, Allah ne masa wahayi. mare ce kal asharati, kaman wannan mutum guda 10 din, wannan tiket din aljanna sai yana hannunsu tun kafin su mutu, annabi ya riga ya ba su. wa kathabi bin qais bin shammas, bayan wannan mutum guda 10 akwai kuma wanda su ba su cikin guda 10 nan, akwai su a tawagar tafiya aljanna. Malamai suka ce classes guda 3 ne a sahabbai. Akwai tawaga na farko shine wannan asharatul bashirun bil janna, mutum 10 da manzon Allah ya musu albishir da aljanna, wannan mutum 10 an gane. Akwai tawaga ta biyu, su annabi ya musu albishir da aljanna amma ba sa cikin wannan guda 10 da suka zo a hadisi a dunkule. Akwai kuma tawagar sauran sahabbai da muka shi radiyallahu anhum waradu anhum, wannan su ma set na 3. kaga yanzu wannan mutum 10 khulafa'ur rashidin guda 4 suna ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar fil janna, Abubakar dan yana cikin aljanna, ba fa zai shiga aljanna bane, yana ciki. Abubakarun fil janna, yana ma cikin aljanna. Amma kaga a ruwayar mutum 10 nan, kaga anan malam ya kawo Thabit bin Qais bin Shammas, shi baya cikin tawagar da annabi faɗa hadisi 10. Akwai Bilal bin Abi Rabah, shi ma ga baya cikin wannan tawagar rubutan 10. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya dawo an wayi gari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Bilal, ni me ya faru ne da naje gidan aljanna naji tafiyar sawayanka a gabana a gidan aljanna? Sai ce ya ma'aikin Allah, ban san wani abin da nake wa Allah wanda har Allah ya bani aljannan ba, in ma ina yi sai dai na san duk lokacin ni ɗabi'ata shine ba na zama babu alwala. Shi kowane lokaci in dai ba bacci yake ba da alwalarsa. Kuma kaga lokacin su kada ka ce ba a basir fa, ana yi. Dan akwai sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam Sa'ad ba yace indi bawasir, ina da basir. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo duba ni, manzo Allah sai ya gani ina sallah na dauki filo na sa a gaba ina sujada akai, manzo Allah ya bige filan yace idan zaka sujada kai sujada a ƙasa, in ba zaka to kai imai kawai kai alama. Ana yin basir. Wancan lokacin malamai suka ce basir ne irin wanda muke ce hemorrhoid, basir mai tsoro. Ai kaga shine yake hana mutum zama ai. A wancan lokacin suna yin basir. Kada ka ce to ai su ba sa basir, shi yasa mutum zai rike Allah ya wuni. A'a suna basir. Da haka idan dai kana lafiya, baka da lafiya. Zama da alwala yana da alkhairi matuƙa da gaske. Abu na farko shine zaka samu tsari a gangan jikinka. Tsari daga shedanu, tsari daga dukkan wani abu mara kyau mai mugunya wanda zai cutar da kai, Allah zai tsare ka. Da haka zama Allah yana da kyau, kuma sannan kana zama cikin tsarki da tsafta a koda yaushe. Kowane lokaci kuma ka samu daman yin ibada to ka samu kofa. To Bilal ɗabi'arsa kenan yana zama kullum da alwala. Sai ce ya manzon Allah, ni dai in akwai wani abu na san ina yi to wannan fa shine ba na yadda in zauna babu alwala. Kuma sannan idan na alwala ta karye ko na kama ruwa to sai na ga cewa to bari in sake. In ko na sake Allah sai in ce to tunda ko na sake alwala har na daure alwala to yi nafila mana. Yace sai yi nafila raka'a 2. Wannan ita ake cewa nafilar alwala, ita ana yin ta da watul haja ne. Lokacin ana sallah, lokacin ba a sallah, ita duk ya halatta a yi ta. Kowane lokaci ana yin ta kawai. Bayan al'asar ana yin ta, bayan asuba ana yin ta, kowane lokaci ana yi. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tabbatar da shi wannan abin yasa ubangiji ya bashi aljanna. Kaga yanzu bayan shi wannan Thabit bin Qais bin Shammas, Bilal ma ya samu. Kaga baya cikin wannan mutum guda 10 da zamu lissafa. Shi wannan Thabit bin Qais bin Shammas mutum ne wanda ubangiji ya sa yana da babban murya. Ka sa kuma mutum da Allah yake halittarsa haka, ka samu in zai yi magana zaka ji muryar shi babba haka. Ana samu a namiji, ana samu a mace. Akwai macen da zaka ji muryarta tana magana kamar namiji ne yake magana. Wannan namijin ma ya kuma muryarta dadin ji. Kuma haka halitta take, ko ta so ta karye muryar ba za ta iya ba, dan halitta ba a karye bane. Muryarta haka take babba. Wannan namiji kuma zaka samu muryarsa irin na mata, ko yaye zama ba irin na matan ba zai iya ba. Haka Allah ya so ya ganshi, ya zaka yi da halittar Allah. Hada khalqullahi, haka Allah ya so ya ga bawansa, ba yadda zaka yi, haka Allah ya so ya ganshi. To shine shi wannan Thabit din da Allah ya saukar da ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
wala tajalu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ya kun da kuka imani kada ku dinga daga muryoyinku ya zama yana sama da muryar manzon Allah, kuma kada ku dinga magana da shi haka open fili kamar da kuke magana da junan ku haka. Allah ya ce idan kuna haka zai yi wa ayyukanku da kuka gaba ɗaya su rushe. To shi kuma wani halittarsa ke na murya shi babbaci, sai ya dina fitowa majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ke zama a gida kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fahimci wannan mutumin baya zuwa. Annabi sai ya tambayi sahabbai ya ce ni kan ina Thabit bin Qais bin Shammas ne. Sai ka ce ai ya ma'aikin Allah ya zauna a gida bai da aiki sai kuka, ya wuni na kuka, ya kwana kuka har tsawon kusan kwana 3. Annabi sai ya ce na me? Aka ce Allah ya saukar da ayar ya ayyuhal ladina amanu la tafu aswatukum fawqa sautin nabi, sai yake ganin kaman dan shi Allah ya saukar da ayar. Annabi sai ya ce a ku je ku gaya mishi cewa shi dan aljanna ne, ayar ba akan shi ta sauka ba. Kaga shi ne samu aljannarsa kuma da haka shi ke ne dawo majalisin manzo Allah ya cika zama da annabi, saboda annabi ya san muryan nan ɗabi'arsa ce ba wai da gangan yake yi ba. Amma ba a so ko da annabi ya rasu in ka shiga rauda inda kabarin annabi yake haram a rubuce ma za ka gani wannan ayar cewa kada ku daga muryar ku a wajen da manzo Allah ke kwance. Ba a so ka daga muryarka, ba a so ko gaisuwa ka je ka za a gani a rubuce. Zaka ce assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Abu Bakr, assalamu alayka ya Umar ibn Khattab. Ba so ta assalamu alayka ya rasulullah ko da annabi ya rasu. Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, yana karantar da hadisi a masallacin annabi. Idan ya zo aka kawo masa kujerar shi ya zauna ta karantar da hadisi, idan ya dauko littafin hadisi zai karantar da almajiran shi sai ce ku matso, sai ke magana kasa حدثني كذا حدثني النافع عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا in baya suka ce ba sa ji sai ce ku matso kusa saboda annabi na kwance, kuma Allah ya ce kada mu daga murya sama da muryan annabi. Imam Malik sai ya ce hayyan wa mayyita, ko annabi na da rai ba za a daga murya ya zama sama da muryan annabi ba. In annabi ya rasu ma tunda yana kwance a wajen ba za a daga murya ya zama ana magana da murya a sama annabi na kwance ba. Tarbiyar Imam Malik ibn Anas. Inda yanzu a zamanin yanzu ne ba za a sa speaker masallacin ba, gaskiya ba zai bari ba, saboda zai ga kamar daga murya akan muryar manzo sallallahu alaihi. So amma yanzu ga saboda cikowar mutane, mutum miliyan 5 fa suke zuwa masallacin fa. In ga yakin haji za su yi ziyara, mutum miliyan 4 miliyan 5 za a yi sallah da ya za a ji yadda mutane idan ba sa speaker, wani ya zama da ruwa a yanzu. Amma a da ba su yadda ba wallahi. Kaga yawan ai dadin bai kai yanzu ba ai. To kaga manzo Allah malam sai yake cewa wa ghayruhum min sahaba, da wasu cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in wadda nasi ya tabbatar da yan aljanna ne. Kaga kamar Ukasha ibn Muhsan, Ukasha shi ma dan aljanna ne, wadda mun ba da kissa shi bai dade ba, wadda manzo Allah ya ce dukkan wanda ya san na taba dukan shi ko na taba aibata shi, manzo Allah ya ce faɗa min yanzu mu yi ta mu kare anan, kada a je lahira babu dinari babu dirhami da aka mu gama anan. Ukasha ya ce manzo Allah ka taba duka na wata zaka da kidokin ka baka sani ba. Yace ya manzo Allah bani dama in rama. Sahabbai suka ce ya Ukasha karama akan mu, yace a shi annabi ne da kishi akan annabi zai rama. Annabi sai ya zo dukan dokin sa sai bula ta taba shi. Manzo Allah yace a ina ne? Yace manzo Allah baya ka same ni. Manzo Allah yayi mayafin shi zai rama. Da ya ga wannan tambarin annabtan kawai sai rungumi wajen. Dama shi target ɗinsa kenan. Annabi ya ce dukkan wanda yake so ga mutumin da wutar jahannama ba za ta ci naman sa ba, dan aljanna ya kalli Ukasha. Ukasha ma dan ina ne? Dan aljanna. Yawwa manzo Allah ya ce wa anta minhum ma shi ma Ukasha ne. Kaga idan yanzu kaga aka ce mutum a lahira bai wuta to yana ina? Babu gida uku a lahira fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko dai kana aljanna ko dai kana wuta, babu wani third party. Su yan tozal arafi wala arafi rijalun ya'rifuna kullan bisima, musu ma daga karshe dai aljanna za su tafi. Yan tozal arafi wanda su suna wani tudu da ba su wuta ba su aljanna, daga karshe Allah zai musu afuwa ya ce ku ce ku tafi aljanna. Allah ya san ba ma yan tozal arafi bane, mu Allah ya sa to set din farko irin nan kawai dauka daya Musa mu shige aljanna wallahi tallahi. Kawai wallahi ba Allah tozal arafi ma Allah tozal arafi ma mun ne afuwa. Allah tsallakar da mu kar ma mu tsaya a wajen. Ko ana tashi ya Allah kawai mu ga mu aljanna ya rabbal alamin. Kuma Allah zai iya, Allah kamar wannan alfarmar. Da haka mutanen da za su tafi aljanna akwai 10. Annabi ya kira sunan su yace Abubakar fil janna,
Umarun fil janna, annabi ce sai na Umar yana cikin aljanna, ba zai shiga ba, ya riga an bashi shi kawai. Abin da ya raba shi da ba gan shi a aljanna ba shine kawai bai mutu ba, amma in ko yana mutuwa to ko yana aljanna. Wa Uthman fil janna, maza ce Usman ma fa yana aljanna. Wa Ali fil janna, annabi ce Ali ma yana aljanna. Wa Sa'id bin Zaid fil janna, annabi Sa'id dan Zaid ma yana aljanna. Wa Sa'd bin Abi Waqqas fil janna, annabi Sa'd dan Abi Waqqas shi ma yana aljanna. Abdurrahman dan Auf annabi ce shi ma yana aljanna. Talha ibn Ubaidillah fil janna, annabi ce shi ma yana aljanna. Zubair dan Awwam annabi ce shi ma yana aljanna. Abu Bakr ibn Jarrah manzala ce shi ma yana aljanna. Wannan mutum goma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su ticket a take, kuma kowa an ka lissafa a cikin wannan mutanen kai ka san sun wa musulunci wani abin da a karamcin Allah sun kai Allah ya musu tukuici da aljanna. Kai ma yanzu za ka yi kai aiki. Malamai suna cewa ita kofar samun aljanna Allah bai rufe ta ba, Allah bai rufe ba, kamar yadda manzo Allah ya ba mu labari mutanen da Bani Isra'il Allah ya kan ba mutum aljanna. Kamar misali mutumin da ya taho ziyara ta Kanas ta Kano tun daga wani gari, tafiyar wuri da kwana da kafa zai zo ya ziyarci wani abokinsa a wani gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya tara wannan mai tafiya da ce bawan Allah ina ka nufata, ya ce zan nufaci na nufaci kauye kaza da kaza ne. A suran mutum bai san mala'ika bane, ya ce me za ka yi a garin, ya ce akwai abokina ne zan kai mai ziyara. Ya ce shin akwai wani abu na amfanin duniya da kake neman ka samu wajen shi? Ya ce babu wallahi. Akwai abin da kake so ka bida wajen shi? Babu. Me za ka je? Ce kawai ziyara ce ta dan Allah. Mala'ikan sai ya ce to ni dan aikin Allah ne, Allah ya ce in gaya maka sanadiyan wannan ziyarar da kai ubangiji ya maka afuwa duk abin da kai Allah ya baka aljanna. Wannan kaga banu Isra'il ne. Yanzu kai ma kuma fa Uthaymin ya ƙara cewa Allah bai rufe kofar ya turo mala'ika ya magana da mutum ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mana Allah ya rufe irin wannan kofar na mala'ika ya zo a surar mutum yi magana da kai ba, kamar da hadisin al-Aqra mun gane ai mai kirci da kuturu da makawo kuntuna wanda manzo Allah ya ce sun yi butulci din nan, su ma cikin banu Isra'il ne. Da haka a yanzu ma Allah zai turo maka mala'ika ya magana da kai, ya zo ya same ka ku gaisa lafiya lafiya a surar wani wanda ka sani, ku yi magana da shi normal, magana da kuka saba yi ma ya tafi, ko mala'ika ne. Ai mun karanta hadisi a sunna bi ba mu zuwa katimun Abi Dawud, manzo Allah ya ce akwai mala'ikun da su turakun masallaci ne, kowanne masallaci akwai mala'ikun da su ake kamsu salawat din nan ma yanzu muna nan da su, suna nan yanzu tare muna karatu da su ake asbahi, azhar, lasar, magriba, isha, suna nan ne su anan Allah ya ajiye su mazauna masallaci, turakun masallaci, da su za a yi salo duka. Manzo Allah ya ce idan akwai bawan Allah da baya misin sallah asbahi da shi, yanzu kamar su Musa in kaga bai sallah nan bai din baya anguwa, kamar baba Sari in bai sallah nan bai baya anguwa, haka ne ba? To duk wallahi mala'ikun ne sun san ku. Anan ma fa yanzu to kowa dai kalli na kusa da shi, ni dai ba mala'ikan bane. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan suka ga wani yau bai zo sallah ba, azhar bai zo ba, la'asar bai zo ba, magriba bai zo ba, sa'alu anhu, annabi ce sai su tambayi mutanen masallaci. Ni a surar dan masallaci za su zo, amma malamai suka ce suna zuwa ne a surar wadda baya nan. Yanzu misali ran da suke so su tambaya, mukaddara muna sallah da Baba Salihu sai ranan bai zo sallah ba, za su rikide su koma surar Baba Salihu, sai su tambaya ce sai tambaye ni ce ni kam wai ni ina Musa kwana biyu na gaba na ba sallah, sai ce ai bai da lafiya ai. Baba Salihu yana Monday market, gashi kuma malaika ya rikida sura sosai, malaika Jibril yana zuwa sura dihiyatul kalimi, malaika Jibril sura dihiyatul kalimi sosai ma kuwa, amma ba a taba aran gama ga Jibril a sura dihiya ga dihiya yana nan ba. Har dihiya ya zo ya gane fa, sabai suka gane in malaika Jibril ya tafi kawai sai dihiya yayi kwana, sai ce ka tafi ka dawo, sai ce a wannan tafi na dawo, shi dai mai zuwa ya tafi kuma ni na zo. Wallahi yana tafiya malaika Jibril na tafiya kawai sai dihiya yayi kwana, ko dihiya yana tashi ya zo, ko yana tashi dihiya ya zo, haka ake yi. Ba su taba haduwa su biyun ba, ba su taba haduwa su biyu ba. To shine sai yake cewa sa'alu anhu, sai su tambaye shi idan yana cikin damuwa, annabi ce a anuhu, sai su taimaka masa. In kana cikin damuwa mala'ika sai ya taimake ka. Kaga wayannan mala'ikun Allah ya ajiye su ne dindindin tare da bayinsa a masallaci, suna nan suna magana da mu.
to da haka mala'ika ubangiji zai sa mala'ika yayi magana da kai akan wani jarrabawa da Allah ke so ya maka. Idan ka ci jarrabawa Allah ya baka aljanna, ko da bai ajiye manzo da zai ce maka ka samu aljannan ba, Allah ya san da ba kana zuwa lahira sai ya tuna maka ya ce rana kaza a waje kaza akwai wani abu da ya faru, wani ya zo ya roƙe ka ya ce maka kaza, ya ce maka yi masa kaza, Allah ya ce gashi nan mala'ika na ne sanadiyan shi na baka aljanna, wuce ka tafi aljanna. Ya Allah ka ba mu aljannan nan. Malai sai yake cewa wa yuqirruna bima tawatar bihi naqlu. Ibn Taymiyyah yake cewa kuma muna tabbatar da abin da yayi ganganku na hadisai an amirul mu'minina daga shugaban mu'minai Ali ibn Abi Talib, sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya rida shi wa gairihi da wasunsu. Duk abin da yazo, kaga bambancin aqidar ahlus sunna da aqidar shi'a kenan. Su suna yaƙi da Abubakar Siddiq, Umar, har da sayyidina Uthman. Ahlus sunna kuma dukkan mu a wajen mu dukkan su ɗaya ne. Dukkan su sahabban annabi ne, sirkan annabi ne, khulafa'ur rashidin din annabi ne, sai dai ubangiji ya sa wani ya fi wani daraja, kamar yadda Allah madaukakin sarki tsakanin annabawan ma yace tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah yace annabawa a cikin annabawan ma mun fifita wani sashi akan wani sashi. To haka a cikin sahabban annabin ma akwai da zaka samu wane yafi wane yafi wane, ittifaqan sai na baka sidi yafi kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake cewa babu wani mutumi cikin musulunci a sahabbaina wanda ya shigo addini yayi wata asara face musulunci ya maida masa abin da ya rasa har da ƙari. Manzala ya ce banda Abu Bakrin, manzala ya ce shi kam sai an ji lahira kawai Allah zai biya shi ladan abin da yayi. Galibi zaka samu ababai da suke gudana da manzala zaka samu da Abubakar Siddiq a ciki. Shi yasa ake da littafi sukutumfa Abubakar Siddiq, tarihinsa da yadda ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon da'awar annabi har rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa malaki cewa amma duk da haka mu ahlus sunna ba ma fada da abin da ya tabbata na hadisai kan fallar sayyidina Ali bin Abi Talib. Idan yanzu kai ka ce wai saboda dan Shi'a ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya ce musu gumaka, ya zagi Aisha, ya ce mata karuwa, kai sai ka zo kai zagi sayyidina Ali, na rantsi da Allah ka fita a musulunci. Ka fita a musulunci. Sahabin annabi ne, kanin annabi ne, dan sayyidina Ali da baban annabi da babansa wa da kani ne fa. Wa da kani ne. Kaga fuska daya? Fuska ta biyu, tarbiyyarsa fa a gidan annabi ya samu tarbiyya. Dan babansu Abi Talib lokacin da tun kafin annabi ya zama annabi, tun ana garin Makka, kafin a ba annabi sallallahu alaihi wasallam annabta, sai ya zama an samu recession, irin tattalin arziki, rugujewan tattalin arziki din nan. Kun gane? An samu rugujewa, kaya suka tashi, rayuwa ta yi tsada irin yadda muka yi ta fama din nan a Najeriya. Aka yi ta fama, abinci ya yi tsada. To shi kuma Abi Talib mutum ne wadda Ubangiji ya sa yana da mata da yawa, yana da yara da yawa. Iya yawan mata ga yawan yaran ka. Sai Allah yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla tadifu wahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah ya ce idan baka so ka tara yara da yawa to ka war mace guda daya. Shine fassara su malamai suka alla ta'ulu nan. Allah ya fir iyalakum, kada yaran ku su yawa. To matar ka daya, shekara biyu ta haifi yaro daya, amma matan ka duk shekara biyu sai sun haifi yara hudu. Kaga shekara biyu kana da yara hudu, a shekara hudu kana da yara nawa? 8. Kaga a shekara 6 kana da yara nawa? 12. Masha Allah. To amma idan matar ka ɗaya fa, a shekara 4 ma yaran ka 3 ne, a shekara 6 ma yaran ka 3 ne. Kaga a can kuma kaje kusan 10. Shi Allah ya ce din kuna suka rubuta da yara to ka rubuta daya. An gane? To shi sai ababin Abi Talib mutum ne wanda yana da yara da yawa, saboda yana da mata da yawa. To sai Hamza bin Abdul Muttalib, ai da sayyidina Hamza da Abi Talib da Abdullahi baban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai dukkan su mun ce wa da kani da Abu Lahab, tabbati da Abi Lahabin wa tab din nan, ai duka muka ce wa da kani. Shi sa ma ya zagi annabi din, ai yace tabballaka ya Muhammad, Allah ya saka da tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Abu Jahil ne dan wan annabi dai ko baffan manzo Allah sai Abu Lahab ne ko Abu Lahab din ne kai Abu Lahab
da haka sai na Hamza yazo samu annabi yake cewa Muhammad ina ga ya kamata mu yi wani shawara da kai. Sai ce to me za a yi baffa? Sai ce kaga dai Abi Talib baffanka ne, ni kuma wana ne, kaga mutum ne mai yara dewa, kuma ga shi tattalin arziki yanzu ya sai a hankali, ciyarwar da yara na bashi wahala, mu rage mishi wani sassan yaran sa mana. Shikenan manzo Allah ya ce an gama, ya ce ka dauki wanda zaka dauka, ni kuma a bani wanda zan dauka. Sai shi sayyidina Hamza ya dauki Ja'far, in ba kuma ta ba Ja'far ai wani sayyidina Ali ne, kuma ga dama ai shi abin nan Hamza ai ya girma manzon Allah a shekaru, shi ya kamata ya dauki babba ai, saboda kaga babba ne zai ba babba tarbiya. Lokacin annabi zama annabi ba, amma Hamza da kai shin aka tambaye shi bayan annabtan annabi aka ce kai da annabi waye babba ne, sai ya ce to na girme shi amma yanzu shine babba a shekaru na girme shi amma kuma shine babba. Kun gane karatu? A shekaru na girme shi amma ke ce na girme shi amma shine babba, ke nafin a shekaru ya fi annabi amma kuma da girman daraja akwai wanda isa ce yana gaba da annabi ne babu. To sai manzo Allah ya dauki sayyidina Ali, wannan shine sanadin zuwan sayyidina Ali gidan annabi. Haka anan ya girma, a ne samu ta shi yasa a maza bayan Abubakar Siddiq next musulunta sayyidina Ali ne. So shi a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa malamai suka ce hairakin mutanen da suka musulunta number 1 2 3 na da Khadija number 1, sayyidina Abubakar number 2, sayyidina Ali number 3. Kun gane? Da haka ya zauna da manzon Allah, ya lazimci manzon Allah, kanin annabi ne fa. Kuma sannan bayan haka ya nemi auren yar annabi. Idan da a ce sayyidina Ali ba mutumin kwarai bane, annabi zai bashi ya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki ayi bashi na Fatima. Yace ya manzo Allah zan aure ta amma kuma ba ni da abin da zan bada na sadaki. Manzo Allah ya ce ina wannan sirken naka da aka ji yaki ka samu ciya. Manzo Allah yana nan. Annabi ce ka bada shi a matsayin sadaki, babu komai. Annabi ya karba ka ba Fatima sirki a matsayin sadaki, aka daura aure. Kaga ya auri yar yayansa. Kun gane sana kenan kaman babbanta ne shi ai. Amma da yake akwai aure tsakanin Annabi da Ali, inda Ali mace ne, da haka kaga ne ya halatta akwai aure tsakanin Aliyu da Fatima, tunda ai inda Aliyu mace ne, Annabi ya halatta aure matsayin sai na Ali. Ko kun fahimci karatun nan? Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa babai dewa game da sayyidina Ali bin Abi Talib na falalarsa, kai da mun sani muna lissafi na sayyidina Abubakar, na sayyidina Umar, na sayyidina Uthman, haka na sayyidina Ali wanda muka lissafi rijalul sahawar rasul sai su Abu Aziz da su sun san mun yi magana akan falalar sayyidina Ali bin Abi Talib. Sannan a suwar in mun gama wannan suwar din zamu koma suwar ɗayan, zamu zo magana akan sayyidina Ali da falalarsa baljak da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Da haka Ibn Taymiyyah yake cewa mu ba ma in dai abu ya tabbata annabi ya faɗa game da sayyidina Ali, mu ahlus sunna ba ma inkari, ba ma ja min anna khayra hadhihi al umma. sayyidina Ali ba, sayyidina Ali Hamza ya fi annabi ma ballantana sayyidina Ali Hausali, sayyidina Hamza ya fi annabi fa shekaru, ana magana sayyidina Ali kuma min anna khayra hadhihi al ummati, cewa mafi alkhairi cikin wannan al'ummar gaba ɗaya ba da nabiha bayan annabi sallallahu alaihi wasallam Abubakarin, sai na Abubakar Siddiq, thumma Umar, sannan Umar. To amma anan malamai suna cewa in ana magana akan al'ummar manzon Allah dungurungum, ba al'ummar manzon Allah da'awatul ijaba ba, ummatul ijaba ba. Muna da ummatul da'awa, al'ummar da manzo Allah ya kira, wannan ya shafi arnamu da musulmi duka. Akwai ummatul ijaba wanda suka ansa, akwai kuma al'ummar sa gaba daya. Akwai sabani tsakanin malamai game da shin in ana magana al'ummar annabi gaba dayanta dukkanta daga annabi sai waye. Wasu suka ce sai Abubakar, wasu suka ce sai annabi Isa. Ai annabi Isa, annabi ya ba mu labarin ƙarshen duniya zai sauko. Manzo Allah yake cewa annabi Isa zai dawo hakaman, yana mai alƙalanci, muqsitan mai asalin adalci tsakanin mutane. Alƙali zai zo a matsayin alƙali mai hukunci na adalci, shine zai kakkarya cross da ake ta yin nan, zai kakkarya yaksul salib wa yaksul khinzir, duk aladun duniya zai biya kashe su. Zai yaƙi Yajuj wa Majuj, zai yaƙi mai galangun nan Dujal, duk annabi Isa ne. Kaga zai zo ne a matsayin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam, dan idan ya dawo ba da injila zai yi aiki ba, da alqur'ani zai yi aiki. Zai haifi yara guda 4, zai wa manzo Allah cibuna ma, ai cibuna nuna ma, zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takwara.
da haka al'ummar manzo Allah zai dawo to yasa wasu malamai suke ganin tunda al'ummar annabi zai dawo ba a matsayin shi na annabi Isa zai dawo ba a matsayin shi na annabi da zai zo da injira shi zai dawo ba suka ce da haka bayan annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi Isa to amma wacce wasu malamai suka ce a'a ai ana maganar al'ummar manzo Allah shi wanda ai annabi ne ai yana nan annabin sa ai da haka ana maganar al'umma ne shi annabi ne ai an gane da haka sai Abubakar Siddiq summa Umar sanan sayyidina Umar wa yuthallithuna bi Uthmana na ukun su kuma sai a ce to sai sayyidina Uthman wayannan wa yurabbiuna bi Ali na hudu sai a ce sayyidina Ali wayannan mutanen dukkan su guda hudun nan tsakanin su akwai surkuntaka Annabi sallallahu alaihi wa sallam Abubakar Siddiq ya bashi ya Aisha ya aura Annabi ya aura Aisha ne saboda alaƙarsa da sayyidina Abubakar ta ƙara ƙarfi sayyidina Umar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri yar shina na Hafsa yar Abdullahi dan Umar kaga Annabi kenan ya auri yar Abubakar Siddiq ya auri yar sayyidina Umar saboda alaƙarsa ta ƙara ƙarfi kuma Annabi duka yayi auren ne dan addini Aisha da aka haife ta Abubakar sai yana gida Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gidan shi malaika Jibril sai ya zo masa da surar Aisha a hatta girmanta sai ya ce anwa abokinka haihuwa an sa mata suna Aisha ita ce matarka a duniya da aljanna Abubakar sai yana shigowa wajen Annabi sai manzo Allah ya ce marhaban bi Abi Bikrin shine Abubakar din Annabi ya ce maraba da baban yarinya shefin da aka sa Abubakar din Abubakar an gane da haka Annabi sai ya auri Aisha saboda alaka sa Abubakar ta yi karfi dan lokacin da ya nemi aurenta Abubakar ya ce to ya manzo Allah yarka ce ai duk abin da ka faɗa kanta babu komai sai ce amma kana ga zaka yi aurenta kana ga bata yi kankanta ba yanzu ya mishi a'a babu komai zan aure ta ai ba na aure ta za a tare bane to babu komai ya je ga Ummu Ruman gyatumar Aisha shikenan aka daura Annabi sallallahu alaihi wasallam da nana Aisha a bayar suna na Khadija ya auri Sauda daga ba Aisha ta tare an fahimce ni da haka kaga ya hada sulkuntaka da Abubakar Siddiq ta bangaren Aisha ya hada da Umar ta bangaren Hafsa ita kuma lokacin da aka kashe mijin Hafsa a yaki sai na Umar da ta gama idda a garin Madina sai ya zo ya samu sai na Abubakar Siddiq da yake kaga tunda aminan juna ne Annabi Abubakar Umar ba a raba su 247 suna tare sai ya ce ya Abubakar Siddiq ga Hafsa fa mijinta ka san an kai shi a yaki yata kuma ta gama idda shin kana ga in ba damuwa ka aure ta mana wanne yasa malamai suka ce ya halatta ka nema wa yarka ko kanwarka ko wata wadda kake da iko a kanta ka nema mata mutumin kirki ya aure ta mutumin kirki ka samu wani ka ce wani in ba za ka damu ba akwai kanwata mutum ne kirki ce mutum ne kwarai ina ga ina ji kana neman aure ko baya neman aure za ka mishi talla babu laifi musulunci ya bada wannan damar gashi Umar ya yi talla amma malamai suka ce ka duba mutumin da ka san in ma bai so ba zai tuna maka asiri ba irin da Abubakar Siddiq yayi Abubakar Siddiq sai ya shiru ba sai na Umar ansa ba ashe wannan shirun da ya sai na Umar ya fusata ya zan zo in mishi magana akan yata ya kima bani ansa to shi kuma sai na Abubakar Siddiq akwai abin da ya sani shi sai ya magana can daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi auren na Hafsa to shine sai na Abubakar Siddiq ya ce Umar lokacin da ka kawo min magana akan auren Hafsa ka ji na yi maka shiru na san ranka bai so ba sai ce kwarai Abubakar sai baka taɓa mu abin da ka bata mare ba sai ranan sai ya ce akwai da muna zaune da Annabi sai naji Annabi ya ambace ta amma da ya ambace ta ba cewa yayi mu gaya maka ba cewa yayi a sanar da kai ba ni kuma sai nake ganin da kamun magana tunda Annabi ya ambace ta kina Annabi yana son ta ni bai halatta gare ni in je in nemi aurenta ba Annabi ya so ka zaka shi kai me babu ai kuma Annabi bai ci a sanar ba in na haka na Annabi garaje to shi yasa na shiga tsaka mai wuya ni in ce maka a'a zaka ji ba dadi in na ce maka zaka tambaye dalilin ce to Annabi ya faɗa kuma ni Annabi bai ci a faɗa ba to shi yasa na yi shiru tunda yanzu ka ji Annabi ya ce zai aure ta wanne yasa ran na maka shirye ce okay to yanzu kai free Annabi ya aure na Hafsa sai na Uthman Annabi ya bashi ayansa guda biyu Ummu Kulsum da Ruqayya dukkan su biyu ɗaya tara su ya ƙara mai da ɗaya sai na Ali shi kuma Annabi bashi na Fatima yar shi guda ɗaya Zainab ce Abul Asim Rabi'i ta kuma ya aura
kaga wayannan mutum guda hudun gaba ɗaya akwai surukuntaka tsakanin su da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka malai yace wayannan guda hudu haka suke, Abubakar Siddiq na farko, Umar na biyu, Uthman na uku, Aliyu na hudu. Kama da alaihi al-athar, kamar yadda hadisai suka nuna cewa matsayin su ma haka yake tafiya daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wa kama ajma as-sahabatu ala taqdimi Uthman fil bai'a. Malai yace kuma kamar yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke gabatar da sayyidina Uthman wajen shine zai zama khalifa bayan sayyidina Umar. Ma anna ba'da ahli sunna, Ibn Taymiyyah ce duk da kuma wasu malaman ahli sunna suna ganin cewa kanu qad ikhtalafu, sun yi sabani fi Uthman wa Ali, wai shin bayan sayyidina Umar wa ya fi cancanta a mubaya zama khalifa ne tsakanin sayyidina Uthman da sayyidina Ali, wa ya fi cancanta a mubaya'a ba da ittifaqihim ala taqdim Abubakar wa Umar, bayan dukkan malaman duniya sun ittifaqi cewa bayan Abubakar a khalifa sai Umar, ayyuhuma afdal, waye yafi falala ya kamata ya biyo bayan sayyidina Umar, shi sayyidina Uthman ne ko sayyidina Ali? ba a da ja. Sayyidina Abubakar Siddiq, sayyidina Umar, wannan ittifaqi ne babu ja. To na ukun su shin sayyidina Uthman ne ya kamata ya zo ko sayyidina Ali? Wa ya kamata ya zo, wa yafi wani falala? Faqaddama qaumun Uthmana, Ibn Taymiyyah yace sai wasu malamai suka gabatar da sayyidina Uthman cewa yana gaba da sayyidina Ali, wa sakatu, sai suka yi shiru. Aw rabba'u bi Ali, wasu kuma suka ce a bayan sayyidina Uthman to sai sayyidina Ali. Wa qaddama qaumun aliyan, wasu kuma da ya fita ku ci mishi dan fita wajen mana, wasu kuma sai suka gabatar da sayyidina Ali bin Abi Talib cewa shine ya kamata ya zo bayan sayyidina Umar, sayyidina Uthman ya zo a bayansa. Wa qaumun tawaqqafu, wasu kuma suka mai shiru suka ce kes na bayan sayyidina Umar wa ya kamata ya zan khalifa, shin Uthman ne, shin Aliyu ne? Suka ce gaskiya in ka do falalarsu kusan ana so a yi 50-50. An gane tsakanin su biyun na akwai kaman tirjiya, falalarsu kamar na so a yi 50-50. Da haka wasu suka mai shiru suka ce ba za su sa baki ba. Istaqarra amru ahli sunnati ala, Ibn Taymiyyah ya ce amma daga baya kuma an samu haɗin kan, an samu tabbatuwar fahimtar ahli sunna gaba ɗaya kan taqdimu Uthman ala Aliyun, cewa sayyidina Usman shi ya kamata ya zo bayan sayyidina Umar, sannan sayyidina Ali bin Abi Talib ya zo. An gane kawai da manzo Allah ya jera su a basu aljanna, yace Abubakar fil janna, sai ce Umarun fil janna, sai ce wa Uthman fil janna, sai ce wa Ali fil janna. Sosai ma kuwa ruwaya abi suna bi Dawud ba kitabul adab, ruwaya suna sosai ma kuwa annabi nan ma haka ya jero su. Sana'a zuwan su samu manzon Allah a rijiya ma, annabi yana cikin rijiya ya sa kafar shi hakan nan, can Abubakar Siddiq sai ya zo, can sayyidina Umar sai ya zo, can sayyidina Ali sai ya zo, can sayyidina Uthman sai ya zo, kashin sayyidina Ali sai ya zo. Wa in kanat hadhihi al-mas'ala, malai ce duk da ma kuma ita wannan mas'alar, mas'alatu Uthman wa Ali, mas'ala ta sayyidina Uthman da sayyidina Ali, laysa min al-usul allati tudallalu al-mukhalifu, ba ta daga cikin ginshikan da wai dan mutum ya saba yana ganin a'a sayyidina Ali ne kamata ya zo bayan sayyidina Umar, wanda ya ce a'a sayyidina Uthman ne kamata ya zo bayan sayyidina Umar, yace baya daga cikin mas'alolin da za a ce wani ya dace wani ya bata. Ba sa ciki ai, ba sa ciki. Fi yayin da jumhur ahli sunna a wajen malaman ahli sunna baya daga cikin da za a ce wani ya bata wani ya yi dace, a'a baya ciki, mas'ala ce ta fahimta kawai. Lakin lati yudallalu fiha, inda ana iya cewa mutum ya bata shine mas'alatul khilafa, mas'ala ta khalifanci. Bayan an tsara din ka na ganin an yi kuskure, tsarin ba haka ya kamata ba, to nan ne malai ce za a ce ka bace. Wadhalika annahum yu'minuna, malai ce dalili shine saboda dukkan sun imani anal khalifata ba'da rasulillah, cewa wanda ya kamata ya zama khalifan manzon Allah, magajin annabi bayan rasul manzon Allah, Abu Bakrin shine sayyidina Abubakar Siddiq, thumma Umaru sannan sayyidina Umar, thumma Uthmanu sannan sayyidina Uthman, thumma Ali sannan sayyidina Ali. Wa man ta'ana fi khilafati ahadin min ha'ula'i, malaki duk mutumin da ya kuskura yayi suka cikin khalifancin wayannan mutane guda hudun, ko ka soki khalifancin sayyidina Abubakar Siddiq, ko ka soki khalifancin sayyidina Umar, kana gan a Abubakar ya kamata ya zo a farko, wani ya kamata ya zo a farko, fa huwa adallu min himari ahli. Ibn Taymiyyah yace in ana maganan bata da wauta,
to shi jakin dangi su ma ya fi shi hankali. Jakin dangin kuma ya fi ka hankali. Yanzu Allah idan ka ce jaki ya fi ka hankali to kai kuma wani hankali da kai? Jaki fa ya fi ka hankali, saboda ai baka fi sahabban annabi hankali ba, baka fi su imani ba, baka fi tsoron Allah ba, baka fi sanin me ya dace da al'ummar musulmai ba. Suka zaɓi Abubakar Siddiq. Bayansa Abubakar da kanshi ya yi appointing ɗin Sayyidina Umar kan ya rasu, ya ba da khalifanci ma Sayyidina Umar. Bayan Sayyidina Umar ya rasu an yi ƙuri'a ne aka zaɓi Sayyidina Uthman. Bayan an kashe Sayyidina Uthman nan ma aka yi baya a Sayyidina Ali. Kai kana so ka ce da zaka zo kana ganin cewa wani bai dace ba, wani ya kamata ya zo din nan, kai kana ganin cewa ka fi su hankali ne? Kamar yanzu kamar shi a su gani suke fa wajen Sayyidina Abubakar Siddiq ma fa Sayyidina Ali ne ya kamata ya zama a wajen. Mutum 100 da wani abu dukkan nan sun zauna da Annabi, sun haɗa hannu da Annabi, sun ci tuwo da Annabi, sun yi yaƙi da Annabi, sun yi bulaguro da Annabi, sun yi kaza da Annabi, komai su da Annabi tare suka yi. Ai ka san sun fika hankali. Manzala ne fa ce inna Allah tarani wa tarali ashabi. Allah ne ya zabe ni inji Annabi kuma ya zaban min sahabbaina. Tunda Annabi ce Allah ya zabe su, ka san sun fika hankali. In a ce da hankalinka irin nasu ya da ba za ka zo a wannan karnin ba fa. Wallahi ko ba za ka zo a bakar fata ya ka fito a Larabawa ne. Can kuma a Makka ko Madina za a haife ka. Amma da yake Allah ya san imaninka ba irin nasu bane, sai sa Allah ya yi ka a Najeriya. A Najeriya ma karni na 15 mana karni na 15 wallahi. Yanzu akwai wani imani da ake da shi ne ba kawai ana lallabawa bane? Wallahi tallahi ana lallabawa ne. Na rantsi da Allah na sha gaya muku in sahabbai za su dawo yanzu su zo su ga yadda muke sallah, wallahi ba za su bi mu sallah ba. Sahabi ya dawo ya ga muna sallah, ya zai bi ka sallah? Imaninka ma sai ya tuhu imaninka, kuma dama imanin ma gashi dama sai a hankali a rabe yake. Sai na Ali bin Abi Talib lokacin yana Kufa ya taba juyowa, ya kwana yana sallah irin shi ya jajazir saboda bacci. Ya juyo sai ya ga mutanen da ke sahun farko a ci balbal fa, a sin a ci balbal, ya gan su idanun su fari sol. Yace halaka mun ba ku yi sallar da fa dukanku. Suka ce saboda ka san sha'anin bacci ne, gajiya an gaji gawaye. Yace ya Allah ina roƙonka Allah ka dauke ni a cikin irin waɗannan mutanen, Allah ba abokan rayuwata bane. Qiyamul layli. Ni kuma yanzu na san waya budar wannan kai ne ni kuma na san anan ne na san Allah da ba za a samu ba, amma na san al'ummar anan Allah da babu, amma na san a al'ummar mu dai a anguwan nan zaka samu wanda bashi da kiyamul litir Ramadan, amma anan babu. Bismillah. Ko na za a samu a ce mutumin da wanda bashi da ya tashi sallar da tun azumin Ramadana, tun na Ramadana bai ƙara tashi ya kiyamul ba tsakanin shi da Allah sai dai daga sallar isha sai sallar asbahi. Duk kana za a samu anan? Na? Musa kana ga za a samu wanda ya zira shi da qiyamul layl tun na Ramadana bai ƙara yi ba har yau? Na? Wato da dai kan mata ban ansa ba. Wonderful. Musa ya ce wonderful. Fa sabbas wala akwai na Ramadan din ma bai yi ba. Tarawihi bala tana qiyamul layli bi tabi ba ya hayyu ya qayyum bi tabi ba. Allah da ikonsa, la ilaha illallah. Malik ya cewa sannan daga cikin aqidun ahlus sunna wa yatawallawna azwaj rasulillah, muna kauna, muna nuna so da kauna da jibintan lamarin matan annabi. Annabiyyu aula bil mu'mina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyayenmu ne, wallahi iyayenka ne, ko ka yadda ko kar ka yadda
shi yasa Allah ya ce wala tankiyu azwajahu min ba'dihi abada, kar ka yadda Allah ya ce ko da dai ka aure matar annabi, inna zalikum kana inda Allahi azima, abu ne babba a wajen Allah ka ce kana son matar annabi ma, kawai ka ce Aisha nan ta maka kana son ta, ka shiga uku. Matar annabi ce, babanka da ya haife ka hana ka auren matar sa, ballanta na matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zama aure da ita. Matan da annabi bai tare da su ba ma, kamar su Ramla da wannan mata bai Yahudiya da su Aisha suka mu kitsa mata harkar kishi, malamai suka ce tunda annabi ya daura aure da su bai tare da su ba, su ma haramun ka aura, su zama iyayenka. Matan annabi babu aure tsakaninka da su, iyayenka ne. shi yasa ma da yake cewa ummahatil mu'minin, iyayen mu'minai ne, bi annahunna azwajuhu fil akhirah, su ne matan annabi a lahira. Wannan shi yasa aka hana mu auren matan annabi. Malamai sun cire hikimomi kusan 10 da in ma Allah ya ce mu auri matan annabi mu ba za mu yi auren su ba. Ba ka iya ba. Ba ka iya ba. Ka gaya mun waye yake iya biyan ukiya 14 da rabi a matsayin sadaki? Rabin na shafa dirhami 500 ne. Ukiya 12 da rabi shi dirhami 500 kenan, kaga dirhami 1000 so 14,500. Idan kai converting yanzu annabi na biyan sadaki yafi miliyan 5 ne fa. Yafi miliyan 5. Ya 5 miliyan. Duk matan annabi kake ba sadaki. Abu na biyu shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rike mata a matsayin shi na annabi da yace khairukum linisa'ihi wa ana khairukum linisa'i. Annabi yace mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya rike matansa riko mai kyau. Annabi yace kuma dukkan ku nafi ku rike mata na mai kyau. Ko mutum yanzu ya auri mace in ya zama ya iya rike mace mai kyau, yana tausayinta, yana janta a jiki, yana mata kaza, yana mata so da kauna, ya mutu ka aure ta, wallahi ka auri masifa. Kullum sai ta ma gori. Allah sai ta ma gori. Bari ba ku wani tactics. Idan ga mutum ya zo yana neman shawara a wajen ka ya ce ya auri bazawara, ya zo na a waje sai mizani sai ke mana wallahi ka ta fiye kallon ka da yawa, wallahi question mark take da shi a kanka. Kaga ta abu kadan sai ta zira ma ido tana kallon ka ba, in ka bada kudin cefa ne ta zira ma ido, in ka ga mata wasu kalamai kana ganin kaman ka burge ta dan ta zira ma ido malami komai ka kallon ka take yi akwai question mark, wallahi question mark. Allah akwai question mark. Sai ka kula na fa sai ka kula fa. To mutum haka ordinary ma idan ya auri mace ka zo ka aura kana samun dama, ballantana irin matar da annabi ya aura, ta yana za ka fara? Ga hadisi ummu zar'in ma barakallahu fika, dukkan yadda manzo Allah ya kwatanta innan matan annabi ya ce dinna fi mazazan su mutum 12 nan, duk annabi ya ce duk girkin matan da suka ambata annabi ya ce dinna fi su girki. Abu na uku shine a ka'idan musulunci idan mata ta yi aure 5, mijinta na ƙarshe shine mijinta a aljanna, shine ka'ida. Idan yanzu mata ta auri annabi ya rasu sai ta auri wani sahabi, sai ta rasu a hannun sahabin, waye mijinta a aljanna? Gwamnati ko baya? Kaga an san wata barna ai. To shi yasa matan annabi Allah ya ce a'a iyayenku ne, dan annabi babanku ne, da kar ku auri matan shi. Mala ya ce khususan khadija bi annahunna azwaju fil akhirah, su ne matan shi a lahira. Khususan Khadija, mala ya ce musamman ma muna jibintar lamarin na Khadija bintu Khuwailid. Wani malami Dr. Hashim Aiman wani abu haka rubutu yayi fa littafi sukutum ya sanya mai suna Khadija bintu Khuwailid. Littafi sukutum yayi ya sa mai suna na Khadija. Ya bada features inda duk macen da ta yi possessing wallahi ta ci nasara akan mijinta, kuma da wannan features din na Khadija ta ci nasara a zamanta da annabi. Lokacin da mace ta fifita mijinta a kanta to ta yi koyi da Khadija.
lokacin da mace ta fifita san abin da mijinta yake so akan abin da take so ta ci nasara akan mijinta. Khadija annabi ya aure ta multimiloniya ce, akan da'awar annabi sai da ya zama Khadija kanzo take ci. Lokacin da annabi ke tafiya garu Hira an ba kuma ta ba dace annabi yakan zo dan kintsa masa abun mu na gida. Lokacin da annabi ya fara da'awa ita dinga funding da'awar annabi ba yi bai tuma sai da aka je garin Madina. Da aka duk funding na da'awar manzo Allah nan kai ta kai ta funding. Shi yasa tana rasuwa annabi ya ce barin garin Makka ya kama ni. Ita kadai ta funding da'awar sai Abubakar Siddiq yana dan funding da dan gurgudu amma capital funding mai karfi na Khadija ce. Sannan abin da mijinta yake so shine number one priority ta. Yadda annabi ke dawa ka tabi ke bin gidan mata galibin matan da suka musulunta a Makka a hannun Khadija suka musulunta. Yanzu matarka akan abin da kake so in ya sa mata wallahi sai kun yi bala'i. Na rantsi da Allah. Ko kaya nake yi? Matan yanzu ba matan yanzu bane za ku tashi da safe kuna da shinkafa da wake kuna da fulawa ta ce mai gida me za a yi ka ce a yi dan wake ta ce da shinkafa da wake nake so duka ba mai da yaji bane ka ce a dan wake za a yi wai sai ta yi zuciya ce ba za ta ci abin da ta makan ba ƙarya nake musa ba wai dan ka malai ba gaskiya bane a'a duk mai aure anan ya sani sai dai wallahi su shiru to kaji wanda ya fawo yace a tambaye kan mu amma gata wallahi tallahi ya kubi wai idan ka ce wai a kai ga abin da kake so in ya sa abin da kake so wai sai ta maka nakan sai ta yi zuciya ta kicin tura nan wai tunda ba a yi nata ba to ba za ta ci safa ba sai da rana sai ta yi tu wanda take so amma wallahi ba za ta ci ba idan ka nuna mata ranka yana son abu wallahi an kai wasa akan wannan abun wallahi sai ranku ya baci matan yanzu ne fa miji zai je kasuwa ran shi baci ko kuma amar wani abu a layi ya zo gida ran shi baci da sa shi ga wata dinga masa dariya Allah wai ka zo ranka baci aka tirrashe ka ka duba Khadija lokacin da annabi ya je garu Hira ya hadda malaika zuwan farko da ya dawo gida yace zammiluni tace lam yukhzika Allahu abada kada kalmomin innaka latasilur rahim tace ya rasula ya Muhammad lokacin bai zama annabi Allah bai taɓa tozarta ka ba kada rashi tace kana sadar da zumunci ka daukar dawainiyan mutane kana taimako da kika taimako abinda mutum da bai da sana'a zaka nemi sana'a ka bashi tace wallahi kana sadar da zumunci Allah bai taɓa tozarta ka ba tana gefen annabi ta dauki annabi tace tashi akwai baffana warqata bin Nawfal kwararren malamin scriptures ne zo mu ji in kai ka ta kai annabi ta yi wa waraka bayanin abin da annabi ya gaya mata shine ya gaya manzo Allah cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabi zai zama ita duk wanda ne ta kai ta fa yanzu ba ka da lafiya a gidanka dan uwanka ne zai zo yi jinyar ka wai matarka dan uwanka yana jinyar kana amai kana waye matarka ta koma gifa tana bacci sorry to say ku ya hakuri situation din is very bad ban ce duka ba amma the situation is very bad shi yasa malami yace inda zamatan mu za su kwaikwayi na Khadija wallahi ba za na sakin aure ba kuma za a wayi gari dukkan mu anan matan mu sun ci nasara akan mu ka san me yasa muke ta aure ma kuwa ka sani me yasa muke ta aure ya aure daya ya aure na biyu ya aure na uku ya aure na hudu ha hudin dan shari'a ta masa birki ne ana yin goma wallahi wani sai yayi goma wato ya auri wannan bai samu satisfaction bai ganin cewa tana yi mar abin da ya dace sai ya ce bari ya gwada in ya gwada in an dace to in ba a dace ba kan ya ankara ta shashi ta haifa masa yara biyu ba ta shashi ba ina zai kore ta je babu sai ya ce bari ya gwada wata bai shi yasa professor Mansa Sokoto a duniya makaranta ya ce mutum na iya samun mace guda ɗaya da take ɗabi'un na Khadija wallahi tana masa aikin mata hudu ya auri mata hudu ya ji dukkan kaman ba mata yake aure ba kuma ku yadda ba zaman nan kake samun mutum matan shuɗa ma yana bin mata ba matan shuɗu kuma dai na bin mata mala ya rayi ai dai mutum matan shuɗu kuma yana bin mata idan wani na ya fito kofar gida yana waya kai ka san wayan nan ta shidanci na? A'a
ta shedan ce shekun tsayir ba wani matsala kar ku tsorata a wato karatu in ya kama din muna faɗa dole da haka shi yasa yake cewa radiyallahu anha umma akthari auladi ita ce gyatumar mafi yawan matan annabi ƴaƴan annabi guda 7 Khadija ta kadai shi da ta haifa sai Ibrahim dan Mariyatul Qibtiyya in banda shi duk ƴaƴan annabi ayyana na Khadija ne wa awwalu man amana bihi ita ce farkon ta fara imani da manzon Allah wa adadahu ala amrihi kuma ta karfin manzon Allah kan lamarin sa wa kalaha minhu almanzilatul aliya kuma tana da matsayi babba a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam wasiddiqatu ta biyu sina na Aisha binta Siddiq yar mai gaskiya radiyallahu anha allati qala fiha annabi wanda manzo Allah ya ce fadlu Aisha ta alan nisa'i fadar Aisha akan sauran mata an kace na Khadija ka fadli tharid ala sa'id dam kaman falalar sarid ne kwado da wancan lamarin ciki shine abinci mafi tsada akan sauran matattakin duniya Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim